الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا warzuqna ijtinaba. Yau muna 10 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan biyu miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi wato ulul himma inda rijalil ummati, wato da yanda za a nuna mana himma lalle muhimmantu wajen aikata abubuwan da ya cancanta mu yi a cikin wannan rayuwa da aka ba mu takaitatta. Da nan muka yi karatu cewa abubuwa mutum dole yana fuskantar abubuwa guda biyu. Wannan shekarun nan da aka ba mutum za a tambaye shi aka suka kare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda digan shi za su sauka akan siradi ranar kiyama har sai an tambaye shi waɗannan tambayoyi. A tambaye shi shekarun shi yaya aka suka kare, mi aka yi 60 ko 70 din nan suka kare. Sannan idan ilimi ne a ce ilimin da mutum ya samu a mi yayi aiki da shi. In kuɗi ne ina ka samu ina ka karar da su. Sannan kuma a tambaye ka ya aka yi ka tsufa, mi ya tsufar da kai, ka yi ta bauta Allah ne haka tsufa ko wani abu kai ta yi daban. Wannan ba wanda zai sauka daga kan siradi sai ya ansa waɗannan tambayoyi. Saboda haka kowa ya shirin ansan da zai bayar ranar da za a tambaye shi. A ce ya aka yi aka baka shekara 60 suka kare ko 70 suka kare ko sama da 70 suka kare. Jiya muka yi karatu na aka ce duk shekarun da aka ba mutum wanda suka fi amfani a ciki shine wanda ya amfani da su ya aikata abin da ya cancanta. Amma in ba haka ba duk sauran sun tafi a banza. Dan mutum yana da shekara 100 sai shekara 1 ce ya aiki don ya tsira a lahira, to wannan shekara ita ce mai amfani a wurin shi, sauran nan duk sun tafi a banza. Da haka wannan nan shi abinda suka gane kenan, suka himmatu wajen aikace-aikace, kowa ya aiki tukuru. Wanda muke magana kan shi wannan har yanzu muna magana kan Ibn Taymiyyah ne, kuma an kawo misalai da yawa. Ina gijin za mu karasa su sannan mu shiga magana kan wasu kuji abubuwan ban mamaki wanda fauka tasawwuril insan. Mutum ma bai iya suranta wani abin ya gani ya ce dan adam ya yi wannan, zai ga kamar ma ba zai yi ba. Kuma abu ne wanda yake ba a shakka shi, an faɗe shi abu ne a matsayin mutawatir, an faɗe shi ta nan an faɗe shi ta nan. Dole mutum idan yage yana irin wannan abin sai ya samu magabta waɗanda za su dinga faɗa da shi. Shine aka yi magana min ahammil masail allati hawala Hussad ibn Taymiyyah an yanalu biha minhu. Daga cikin muhimman mas'aloli waɗanda masu yi ma Ibn Taymiyyah hassada suka yi amfani da su don su ci mutuncinsa ko kuma su taɓa shi saboda ya tasiri a gare shi. Mas'alatu shaddir rihal ila quburi salihin wa ghairihim. Akwai mas'ala da yayi magana, shi ba cewa yayi kada a ziyarci kaburruka ba kwata-kwata, amma cewa yayi kada a dauri guzuri mutum ya niki gari daga nan zuwa wani wuri saboda wani kabari. Kamar yanzu daga nan ka niki gari ka ce zaka hubbare shehu, shi aka hana. Amma sai wani dalili ya kai ka Sokoto, ka je can sai ka ce bari ka je ka gaida kai ziyarar makabarta, wannan ba matsala a ciki. Amma ka niki gari ka shirya ba abin da ya kai ka can sai saboda kabarin, shi aka hana don gudun a daina ba shi wata girmama. Kuma ai gashi ran nan mun yi magana, wasu suna girmama kaburrukan har in za su yi aikin hajji a ce sai sun je wurin kafin su abin nan, ko su kai bai ko wurin ko su kai wani abu, ko kuma wasu wurare ma ban da waɗannan wanda duk an yi magana wancan satin akan irinsu. To wannan shine abin da aka hana. To sai su suka yi amfani da wannan daman suka ce ya hana ziyartar kabari gaba ɗaya. Kuma dole ne kowane zamani a samu irin wannan. Na gaya maku ran nan muna misali a ranar ne ko wancan satin ne muka yi misali. Aka tambayi Malam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, tambaya ce aka karanta mai. Sheikh wannan Hassan Hadeje ya karanta mai tambaya, ya ce wannan tambaya ce aka ce menene hukuncin tusa a sallah? Susa aka ce lokacin wani ya tambaya ya ce malam menene hukuncin susa a sallah? Sai ya ce susa a sallah ba komi. Ya ce ci gaba karanta wata tambaya. Shikenan wasu suka gutsura wurin suka ce ya ce tusa a sallah ba komi.
aka yi ta yawo da maganan nan suka ce wannan yanzu malami ya ce tusa a sallah ba komi. Alhali tambayar shi aka yi, wani ya rubuto ya ce ina hukuncin susa, kaji fa susa a sallah. Shi kuma ya ji ai abin da aka karanta mai, ina hukuncin yin susa a sallah, sai ya ce yin susa a sallah ba komi. Ya ce aka karanto wata takarda, ya ce ci gaba, aka karanto wata takarda aka ci gaba, sai suka je suka guntula wurin kawai suka ce sai suka ce tusa, ya ce aka yi ta yawo da wannan magana. To ba ai kaga dai inda mutane za su yi adalci a matsayin irin nashi, ya ce wannan abin da kowa ya sani ya karantar ya rubuta a littafin shi ya yi bayani, a ce shi ya faɗi wannan abin, in za a yi adalci sai a ce kai ko haka ya ce zamiyar harshe ce, ko kuma bai ji abin da aka ce ba shi kuma ya ba da ansa, sai a yi mai uzuri a ce zamiyar harshe ce, in ma haka ya ce zamiyar harshe ce. Tama yana to shi ne abin da muke so nan dan a gane. Aka zo wasu aka juyar da tunaninsu a cikin ahadari, aka ce wa man salla bi ghairi wudu'in amidan, aka ce fa huwa kafir. Wanda ya salla ba da wani, sai suka fassara bayan bi ghairi wudu, fassarar shine wanda ya salla ba da alwala ba, da gangan kuma yana ganin ba komi, aka ce to wannan kahiri ne, zo ya salla da gangan ba alwala. Sai suka ce a'a, wa man salla bi ghairi wudu'in, wanda ya salla ba da wani alwala ba, to sallar shi to kahiri ne. To menene wani alwala? Sai aka ce taimama. Sai kusa mutane suka koma ga ruwa sai su yin alwala, sai su yi taimama. Ai an ce wanda ya salla ba da wani alwala ba, to wani alwala ko shine taimama. Aka ce kuma malamai suka ce haka. To kaga wannan duk ba juyar da abu bane. To haka ake mutane in dai abun nan ne su juyar da magana. To balle yanzu wannan zamanin sai a zo wani sai ya dauki, sai a nuno hotonka, sai ya dauko muryarka, sai a dora akan taka, shi ke magana amma ba kai ba, amma ga hotonka kana ta motsa baki ana cewa kai kake magana, ya faɗi abin da ya gana ma a ce kai kace. To wannan sai an je lahira. Ya fito? To kowane zamani da irin nashi abin ne. Shi lokacin Ibn Taymiyyah ba bututu ke akwai ba irin wannan, amma in ya faɗi wata mas'ala sai malaman lokacin masu yi mai hasada sai su je su juya magana, sai a kama shi a kulle, bai san yadda aka yi ba. Ibn Qayyim sai da aka yi mai duka ma akan irin waɗannan matsalolin, kuma kan wannan matsalan ce aka yi mai duka, aka shafa mai toka a fuska ko bula, aka yawo da shi cikin kasuwa ba riga. Dama in za su ɗora mutum bisa jaki su juya bayan shi, yana kallon jakin na yin nan, shi kuma an juya mai bayanan wurin saboda wulakantawa. A mai duka cikin kasuwa, dubi a mai mutum duka cikin kasuwa. Kuma da irin waɗannan matsalolin ne za a tambaye mutum ya ce ga yadda abu yake, sai masu hasada su je su juya abu, amma duk da haka Allah bai daga su ba. To shine nan, na haka da aka zo ya ce ba za a ɗauri gari a niki gari a tafi ziyartar kaburruka ba, suka ce ya haramta ziyartar kaburruka ne kawai, ya ce kada a je. Qala ibnu kathir inna jawaba ibnu taymiya fi hadhihi almas'ala, amsan da ya bayar kuma a wannan matsalar, laysa fihi man'u ziyarati quburil anbiya'i wa salihin, ba hanawa ya ba, yace ka a ziyarci kabarin annabawa ko salihai. Wa inna ma fihi dhakara qawlaini fi shaddi rihal, kawai ya yi magana ne, ya faɗi magana guda biyu kai, ya ce kada a ɗauniki gari saboda ziyartar, wasafaru ila majarradi ziyaratul kuburi, ko ko mutum ya tafi tsuran ba abin da ya kai shi sai ziyartar kabarin. Amma in ya je gari ko wata tafiya ta kama shi, ko ya je kasuwancin shi, sai ya biyo ta wurin, sai ya ziyara, kuma har yanzu haka take. Wa ziyaratul kuburi min ghairi shaddi rihalin ilaiha mas'ala, cewa wannan maganan ziyartar kabari ba tare da an niki gari saboda ita ba wata mas'ala ce. Wa shaddur rihli ay rahal li mujarrati ziyara mas'ala ukhra, maganan kuma a niki gari ai wani abu ne daban, ka a niki gari saboda wannan. Kuma ko masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara da ake a Madina, cewa ake yi abin da yafi kyau mutum ya ce zai kai ziyara masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan mutum ya shiga cikin masallacin, farkon abin da yake fara yi tahiyatul masjidi, cewa ya zo ya yi sallah masallacin manzon Allah saboda ya samu wannan lada. Daga nan in ya samu dama ya je ma manzon Allah sallama wajen kabarin, inda in baka samu dama ba duk inda kake ka tsaya kai mashi salati sallallahu alaihi wasallam. A nan da muke yanzu mu yawaita mai salati, duk inda muka samu kanmu a duniya mu yawaita masa salati.
lokacin kusa da gab da ƙarshen rayuwarsa ya aiki Mu'azu bin Jabal wani aiki muhimmi, ya ce mashi ya tafi. Sai da ya raka shi sun kusa bayan gari, sai ya ce masa, ya Mu'az, ya ce zai yiwu ka je ka gama aikin nan ka dawo Madina ba za ka tadda komai ba sai kabarina. Yadda a ce ma ga kabarin manzon Allah nan. Haka Mu'azu ya fashe da kuka saboda wannan maganan da annabi ya gaya mai ishara ce ba zai dawo ya tadda shi ba. Sai ya kamar ya fasa tafiyan nan saboda zai so a ce yana garin nan manzon Allah ya bar duniya. Sai ya ce mashi, a'a ka tafi abin da na sa ka je ka yi duk inda kawai kuke ku yi man salati. Babu bambanci tsakanin wanda ya zo gaban kabari na ya man salati da wanda ya man salati a duk inda yake a duniya. Allah zai sanya wani mala'ika ya isan man da saƙon nan. An sa mala'ika akan kabari na, duk wanda ya man salati to zai sanar da shi, zai sanar da ni ya yi man salati da sunan shi da sunan mahaifinsa kuma. Sau da ka tafi kawai. Haka kuma ya tafi kuma bai dawo da manzon Allah ba. Shi ma ɗin ya ma dawo. Sau da haka abin yake. Da haka waɗannan abubuwa, abin da kawai mutum zai yi ya kalli ina shari'a ta aje abu, mai shari'a ta ce ma duk inda kake ko yaushe bai kamata mutum ya bari wai har sai shekara ta yi sanan ne zai tuna da manzon Allah. Kullun so ake ka tuna ka ga salati nawa ma kai masa tukuna, ba ma maganan tuna ba, nawa kai masa salati. Kwanaki fa nan har cewa muka yi mun karanta cikin Wabilus Sayyib cewa ko kafarka dayi ta yi ka zauna sai kafarka ta yi dayi, an tuna da dayi ko? To in aka tashi aka ce tuno wanda ka fi so, sai aka ce tuno manzon Allah, shine maganin wannan dayin ya warware. Ce in kai wani ya ce da ya ko haka nan ya ta naɗan nan ta yi dayi, aka ce ya tuno wanda ya fi so, ya tuno manzon Allah, ya manzon Allah salati, sai ya ce sai ya ji kamar an kwance shi daga wani da baibayi da aka yi mai kafar ta warware tsaf. Wasu ba san dayin ba ko? Dayi to kuya kuke ce mai ne a ce wasu kaba ta sage to dukan mu ta kai tsami hura ce, to hura ce ke tsami, mu san wani tsami ba, ni dai haka na sani. Ta yi mi wujiya mijiriya ta wannan ai wani ciwo ne da kaban ma ba za ta sako ba kwata-kwata. A riga kaba ne kabar kaza wurin ita ke wujiriya kabar kaza. To ai wannan sentence ne kai, kabar kaza, kai yanzu kawai kace kabar kaza ba sai yaro kawai miko ma kabar kaza ba, ga sunan abu kawai ku je ku kawo rigima. in baka sani ba dole yaren garin kowane sai ka iya. Ina nuhawa su mi suke ca kai bani inda wuya wuce ca baka sani ba ko yanzu ma baka san komi ba na yayansu a wancan bai yadda a kira shi ba boyewa yake da hula ta ina wai da ce jawo shi te gaya wani fasara ba ba ne wannan shi ubansu ne dole ya sani ta wa ina to mu da abinda muka sani kenan dayi sunan shi idan gabarka ta yi dayi shi kenan abinda za ka yi kenan kuma wanda da yake jin yare na ya san ya gane kai ko naku da yadda kuke faɗi a garinku shi kenan na ka ce dila oh dalla kenan kai naka kenan dila sai ka ce dila wannan yaran ku kenan ta lalle mun ƙara samun wani wai dila to dila ayo dabba ce a daji mai wayo ko amma haka kuke cewa ka gani shikenan su yan Borno to dan Borno kun ji yan Borno so dila suke cewa ka ga kai ma an ka tashi kace dila to an gane ana ku can wurin ku amma mu dai abinda muka san shi kenan malamin ko ya yake yawa to kaji ko shike to in ka ji wannan shikenan kawai da kaji ka tashi kaji kawai shikenan magani shi to kaga ai wannan ana nuna ma lalle girman manzo Allah wurin Allah babban ba karamin matsayi yake da shi ba to haka sai ayi kuma aka ce masa salati ya ce in kai man salati 10 da safe kai man salati 10 da yamma ceto na ya tabbata gare ka ranar kiyama idan kai mai salati har ya kai 100 a wuni ya ce za a biya ma bukata guda 100 guda 70 ta lahira ce
guda 30 a nan duniya. In kai mai salati ya kai 1000, to kafin in ka zo mutuwa sai an nuna ma inda za ka zauna aljanna kafin ka cika, saboda girma abin da kai ba ƙaramin aiki ba ne. Wani wurin ma guda ɗaya aka faɗi da wata sigai, aka ce wanda ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-maq'ad al-muqarraba indaka yawm al-qiyama, nan muka karanta ko, yace hallat lahu shafa'ati, ceto na ya samu guda ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-maq'ad al-muqarraba indaka yawm al-qiyama. In ka faɗa ka shikenan. To yau so nawa muka faɗi? A mutum ya tsufa zai je ya zauna da hurhura, ya zauna kan hanya ya dinga hira ya dinga hira ya dinga hira har ya gaji, zai da ya tashi wani ya ce dan tsaya da ya saura mu karasa, har da daddare. Wani fa sai ya tafi kofar shagon wani yana sai da kaya, wai abokin shi ne, kullun sai ya zo wurin nan ya zauna ya hira, shi yana ta ansa kuɗi kai kuma kana ta labari, sauro na ta cizon ka na ta cizon. In ka tashi zaka tafi ya ce dan zaura saura minti 30 ni ma zan rufe, sai mu tafi tare. Ka ce to gaɓa mofi, kai ka wahala banza, baka samu a nan ba baka samu a can ba. Kana zuwa in wani abu zaka saya sai ka tafi, zauna mun hira ka ce a kowa ya nashi aikin, kai ci gaba da sana'a ka nan wurin baka yi laifi ba, kai in ka zauna wurin sana'a ka ne kana an san abin rayuwarka. Ni ko in na zauna nan me zan samu, me zan yi a wurin? To ni ba wurin zama na bane nan, bari ni kuma in koma gida, ko kai bacci ko kuma ka je gida kai ma ka dau Qur'ani kai ta karanta ko kai ta tasbih. Wallahi na gaya maku ka tanaji abin da za ka riƙa yi kafin tsufa ya kama ka. In Allah ya ma tsawon rai baka da abun yi, baka zaɓo shi ba tun yanzu, sai da ka tsufa ya zo, wallahi ka shiga uku, kullun jinin ka sai ya hau, saboda za ka rasa, amma ka rasa abin da ke ma daɗi. Amma ka riga ka saba, da safe in hantsi ya ɗaga sallan duha kake yi, karatun Qur'ani kake yi, kana tasbihi, in la'asar ta yi ga abin da kake yi, in dare ya yi kafin ka kwanta ga abin da kake yi, ka karanta Qur'ani, kana da timetable ɗinka na abu, wallahi za ka ga har lokacin ma ya yi ma kaɗan. Littattafanka da ka tattara kuma na ilimi kaza sai ka ɗauko kai ta yi, ya fi ma kai ta nafila. Ka ɗauko waɗannan littattafan ka riƙa maimaitawa, kana duddubawa, kana jin mi Allah ya ce a yi, mi ya ce a bari, ka karanta nan ka karanta nan, za ka ji kana ta jin nishaɗi. Wasu cewa suka yi babu hira da tafi daɗi kaman ka riƙa hira da matattu, kana ganin kaman kana ganin su. Shi ne kai ta karanta littattafan magabata, ka ga kaman ga ka kana ta ganin su, kuna ta hira. In ka tashi inda ka tsaya nan za ka ci gaba gobe. Ba sa gulma da kai, ba sa kawo ma maganan wani, ba ka kai masu maganan wani, sai dai alheri. Kullum su ce ma ga alheri, ka yi kaza ka bar kaza, ka yi kaza ka bar kaza. Ga su matattu amma ga su kamar raya a gabanka. Wannan ba abin da ya kai shi daɗi. Amma yau ka je ka rasa abin da za ka yi, sai dai kawai wani ma har sai a ji a samu maka wannan abin kai ta murzawa, wai yana ɗebe nishaɗi, zai hana ka damuwa, kai ce sai ka haɗa wani abu, kai ta haɗa shi, kai ta ƙoƙarin haɗa shi, kai awa 3 baka haɗa ba, kuma baka samu lada ba, sai aikin banza. Babban banna ce wannan. Saboda haka su magabata ba su yi wasa da waɗannan abubuwa nasu ba. Saboda haka ba hana ba, wa yundabu a ilaiha, kuma ma ya bal yastahibbuha, yana so ma a yi ma, yana cewa a yi. Wa yandabu ilaiha, kuma yana kwadaitar da a yi. Wa kutubuhu wa manasikahu tashhadu bidhalika, littattafansa da magana duk bauta da ya shaida wannan, shi ma ya ziyarci abin nan din, amma ba irin wancan ba. Walam yata'arrad ila hadhihi ziyara ay fi hadha alwajhi fil futya, bai yi wani fito na fito ba yace ba kyau a cikin fatawoyinsa a irin wannan ziyaran, bai ce kada a yi ta ba. Wala qala innaha ma'asiya, bai ce sabo bane. Wala hakal ijma'u ala al-man'i minha, kuma bai rubuto wani ya bada labarin wani ijma'i cewa kada a je ba. Wala huwa jahilun qaular rasul sallallahu alaihi wasallam, kuma ba zai yi irin wannan malamin a ce ya jahilci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yace zurul qubur fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, ku rika ziyartar makabarta domin suna tunatar da ku lahira. Ziyarta zuwa makabarta tana tunatar da mutum game da lahira, kuma har yanzu abin haka yake. Wanda yake da wato Allah ya sa zuciyar shi bata kekashe ba, duk da ya je makabarta zai ji abin ya koma mai daban, in ya shiga makabarta zai ci daban, ya tuna suwa ne
su wane manyan da ya sani yau duk suna kwance makabartan nan, da zai kira sunan su ba za su amsa ba. Wannan zai zama masa wa'azi, ya wuni tunani, ka yanzu su wane, dibi girman shi, dibi gidan shi, dibi inda yake. Da zuna hasi da na bada misali, in kana da gida ka zama dattijo, na bada misali da Alhaji Ayuba na ce kana yiwa kana da gida sai ka ga wani lokaci ma kawai sai ka buɗe wata kofa in rana ta yi ko yamma ta yi, ka ce iska kake so ka sha, ba ka son fanka ba ka son ɗayan, duka iska kake so. Kullum wanda zai saba wucewa in ya zo wucewa zai ga ka buɗe kofar nan kana kishin gide in kai a kujera kana komi kake ma dai oho, amma dai an saba da ya zo wurin zai kalli wurin ya ce assalamu alaikum ina kwana lafiya wuce. Ran da ka mutu malam sai ka ga kofar na maida ta rufe ba mai buɗe ta, dan su ba su da bukatar wannan abin da kake da bukata. Idan ya zo wurin satin farko sai ga kamar in ya shawo kwana zai ganka, idan ya zo sati na biyu ga kamar in ya shawo kwana zai ganka, daga nan ana nan sai ya daina kallon wurin, abu ya zama khabaru kana, komai ya zama labari. To haka abu yake. Da haka wannan shine abinda mutum zai makan shi kafin ranar ta zo, ka tanaji abin da zai taimake ka a lokacin tsufanka. Haka nan kuma in bayan ka mutu in ka je makabarta za ka tuno da manya-manya. Wani ya ce a taitul kubura fanadaituha, na zo makabarta sai na kira a ciki, ainal mu'azzam wal muhtaqar, ina wanda ake girmamawa, ina wanda aka rena, da mai daraja da wanda ake renawa. Ya ce ta sawu jami'an fala mukhbirun, sun zama daidai yau ba mai magana cikinsu duka, da shugaban ƙasa da mai aiki da masu yi masu hidima duk a makabarta ba wanda zai magana ko ka kira su. Ya ce ta ruhu wa tagdu na batu thara fatamhu mahasina tilka suwar. Ya ce yanzu kawai abin da ke faruwa da safe da marece tsutsotsin ƙasa suna ta yawo akan fuskokin kowa, suna yawo akan alhaji, suna yawo akan na direba. Tsutsa tana sammako tana safiya akan surorin fuskokin nan masu kyau, tana cici ko idan ta shiga tsutsa tana ta jagwalwala su. Ya ce farasa ili an unasin madau, ya mai tambaya ta game da waɗanda suka wuce, amma laka fi ma madha mu'tabar, har yanzu baka ga abin wa'azi ba cikin abin da ya wuce. Alkayyisu man itabara bi ghairihi, mai hankali shine wanda ya wa'azu da wani. Ina alhaji wane, ina shugaba wane, ina wane, duk sun tafi, kulluhum matu, kowa ya wuce, an gama. Labarin su ya zama khabaru kana, sai dai a rika cewa da can an yi wane, da can wani mutum ne a nan, da can wani mutum ne a nan. Jiya da muka zo limamin mu da ya mana huɗuba a Juma'a ya ce a wani gari ya san wani alhaji da ake ce mashi alhaji mai indaroron nera. Ya ce in ya zo in ya ga dama radda zai indaroron neran a masallaci zai rufe, ya fai ma alkhairi kenan. In ya shiga masallaci radda ya ga dama sai ya ce a rufe masallacin nan, sai a rufe, ya dinga damen kuɗi zai rika ba mutane, ya raba mutane, ya yi abubuwa na ban mamaki irin wannan bababun nan. Aka ce amma yana nan wata rana sai da aka gan shi yana tafiya akan hanya, wasu na cewa wannan ba alhaji wane bane, aka ce shi ne, ba a gane shi. Wannan fa ya mai kirki kenan. Hiyar duniya ita ce wannan duniyan, aqallu min alqalili, tafi kankanta wa ashiquha adhallu min adh-dhalili, masoyinta ko sai ta wulakanta shi mafi kaskanta. Hiya daru man la dara lahu, ita ce gidan wanda bai da gida. Fiha yajma'u man la aqla lahu, a ciki ne mahaukaci ke tari, sai ya tara komi a ciki, bai aje komi lahira ba, yana ta tara hana, kuma a zo a cire shi timbir ya batta duk abin da ya aje a tattara a basu nan baya. To su sun zama basu yadda da wannan ba. Saboda haka in an je makabarta masu hankali wazi ne. Wa taratan ai wa thara alaihi marratan wa jama'a min hasada, wata rana an kare mai bore, aka yi mai zanga-zanga masu hasadan nan, wa shakau minhu annahu yuqimul hududa, suka ce yana sa wasu iyakoki, wa yu'azzir, hamma yana ma mutane gargadi, wa yalhaqur ru'usa, ai da yana yanke wa mutane, sa a yanke aske wa mutum kai, ai mai duk ƙarya ne. Wa takallama huwa fi man yashku minhu dhalika wa bayyana khata'um, yayi bayani akan masu cewa haka, ya bayyana kuskuren su ba daidai bane. Ce aje ai abun nan ba, cewa ya ce aje wajen ziyartar kaburrukan gashi ga abubuwa da yawa. Raha marratan fi thullatin min ashabihi, wata rana ya tafi tare da wasu jama'a na ɗalibansa, wa ma'ahum ai hajjaruna, ai waɗanda suke, wa amarahum bi qata'i sakharatan kanat bi nahrin
Talut ya taɓa tafiya wata rana tare da wato abun nan ɗinsa mutanensa da sahabbansa tare da wasu waɗanda yake suna yin gini yanke abu ya ce aje a daddatse wasu abu da aka daddora a kaburruka a wasu kaburruka da suke wani wuri da ake ce makalut a Dimashq ne ai wannan tuzaru wa yunzaru laha saboda lokacin mutane na zuwa makabarta su yi alwashi su yi alkawari su ce za ya je yanki faqataha ai wa araha almuslimina minha ya yanke wannan ziyaran da ake yi ya hutar da musulmi daga wannan wa mina shirki biha da kuma wajen shirka da ake yi duk ya ce a bari ya taba zuwa ma ya datsa wata itaciya duk irin wannan dan saboda ana bautan wani Allah kai fa araha anil muslimina shubhatan kana sharruha azima ya hutar da mutane ya kauda masu fa'azaha ya nisantar ma musulmi da wata shubha wanda sharrin ta babba ne yasa su suka bari to amma duk da haka za a faɗi wani abu a ce gashi nan wala ikhtiyaratun kathira yana da littattafai zababbun maganganunsa da yayi har da ma ikhtiyarat littafin sa ibn taymiya ikhtiyarat ibn taymiya littafi ne fi mujalladatun adida na mujalladodi daban-daban afta fiha bima adda ilaihi ijtihadu wanda yayi fatawa iyakar kokarin sa ya bayyana yadda abubuwa suke wastadalla ala dhalika min alkitabi was sunna wa aqwali sahaba was salaf kuma duk a cikin dalilan da yake kawowa zai kawo ya amfani da hujja daga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai da na magabata dukansu wanda suka biyo bayan su ya fito ko rajulun hadha sha'nuhu yanzu a ce maku mutumin da haka rayuwar shi ta kasance amma yukaffiruhu alqadi almalikiyya amma duk da haka wani alkali na malikiya ya kafirta shi ya ce ba musulmin kirki bane kun ji maganan can baya a iran nan wa yuhawilu qatlahu har yayi kokarin ma ya sa a kashe shi wa ta'ziru inda al-malikiyya al-qatl su a wurin malikiyan an ce ta'ziri shine kashewa za a yi in aka ce ma yu'azzar to a malikiya kawai a kashe su ne a wurin da yawa matsalolin su shi yasa zaka gani an ce ai mutum ta'ziri to wurin su fa kamar inda aka ce wanda ya kwatanta annabi sallallahu alaihi wasallam da wata magana da tana iya daukar na ƙasa to a wurin su fa kisa ne kamar aka ce wanda ya ce kamar mun ba da misalin shi rannan wanda ya ce ya auri bazawara misali bai taɓa yin aure ba sai auri bazawara sai wani ya ce mashi ya ce kai kuma da ka tashi aure maimakon ka auri budurwa sai kawai sai ka auri bazawara sai ya ce ai ba kai na aka fara ba annabi ma bazawara da bazawara ya fara wannan maganan aka ji ta su malikiya sun ce za a yi mai ta'aziri mai tsanani ko ya kai ga ya mutu wasu suka ce a dai yi mai dukan da sai ya yi jiya wata ɗaya misali ana zuwa ana gaishe shi saboda maganan da ya yi aibanta manzon Allah ya yi a kaikaice ko cewa ya yi ai shi ma sunna ce ya yi ma in haka ne ma kuma annabi ne duk dai da haka nan za a yi mai duka dai saboda ai lokacin da annabi ya auren ma ba aiko shi ba to ba zai iya cewa sunna ba ce tunda ba lokacin a cikin abin nan ba ne ko da haka din ne an yi tunda dai maganan nan da ya yi ta ya nema ma kanshi girma ne ko ya nema ma kanshi wata mafita wasu suka ce za a kalli ne in irin shi ya kamata ya jahilci irin wannan maganan to a mai ta'aziri daidai amma in irin shi wanda bai cancanci ya jahilci wannan maganan ba ne ya isa ya san wannan karatun sannan wannan maganan to za a yi mai duka ko ya kai ga ya mutu ba komi na? Sosai sosai haka ne aishe sa din saboda akwai abubuwan da za a zo a ce wannan ba a ce masu sunna dan ba ɗabi'a sane kawai yayi kuma ba a dauko su a ce aiki ne abun nan ba ko wajen lokacin da aka je aikin makka an yi magana an dawo an baro arfa sai ya zo wani wuri yana da bukatan ya kama ruwa da ya kama ruwa sai ya sake alwala to da ya sauka wannan wurin da aka zo bayan raye kawai aka zo wurin sai aka ce annabi ya tsaya a nan wurin aya da zango nan ai alwala ai komi Allah ya sa akwai iyalansa a ciki sai suka ce kada tsaya me yasa kika ce kada tsaya ta ce lokacin da ya tsaya a wurin ba ya tsaya bane ɗabi'a ce ta tsaye da shi ya zo wurin ne yana jin bawali sai sa aka tsaya saboda aka yi kama ruwa ya sake alwala a wurin don haka baya cikin sunna aka ce to shikenan inda ba dan ita ta cire shi ba kaga ba zai ciru ba to amma ita iyalinsa ce ta san me yasa ya tsaya lokacin da aka zo wurin ya fito to kaga irin wannan to dole waɗannan sai an bi su sosai an gano me dalilin su me yasa aka yi haka
in ba da dalilin ta ba za a gane me yasa annabi ya tsaya bai gaya ma kowa ba dole bane sai shugaba sai ya ma bayani kuma ba dole ka san wani abun nan ba shi ko dama komi nashi kwaikwayo ake yi in yanzu nan shugaban yanzu ne ka ce kai koyi wani da ya taho wajen Gombe ba sai shige lambun abun nan ba ya ce kai stop yanzu duk shugaban kasa iya biyo ta wurin sai ya ce a tsaya ya ce a tsaya stop ba sai cikin lambu da gudu ko ma biyan ku kudin lambun za a biya ku tun da dai shugaba na jin zawo ya shige cikin gonan mutane aka ga wani shugaban ko da ba al'adance a ɗabi'ante wani ya biyo ta wurin sai dai ya ga dama an gaya mai dariya ce kaga yadda shugabawa ne ya shige ce ya dari ko sai ce shi ma tsaya shiga lambun to akwai abu na ɗabi'a wanda ba sai abun nan ba to amma wancan walillahi mathul ala ba muna kwatanta abun bane dan a gane maganar ne to amma kaga saboda haka sai iyalan annabi za su iya faɗin wannan cewa lokacin da ya tsaya wannan wurin ba abun nan bane to saboda haka shine to don haka in an zo irin wannan ba a kwatanta su haka nan mutum yadda ya ga dama to amma akan lura wanda ya magana yana zuwa makaranta ko bai zuwa ko shi kawai kwashe-kwashen maganganun shi kawai ke yi ya mai mai ladabi irin wannan dan ya daina yi amma wanda yake da ilimi shi ya faɗi wannan ibnu taymiya kullun yakan kawo dalilai hukuncin wanda yake da ilimi da wanda bai da ilimi fa ba irin su ɗaya ba a shari'a wannan ya sani ya karanta ya sani wannan kuma shi kwashe-kwashe ne bai san komai ba haka ba mai hukunci iri daya ya fito don haka abin nan ne kathiratun amma fa jahilci ba uzuri ba ne dan akwai lokacin da za a kai wani jahilcin ganganci ne kin yi kai da gangan kakin abin da ya cancanci kai to kaka kawo shi ka ce uzuri ne akwai inda za a iya ba mutum uzuri akwai inda ba ya bashi uzuri ya jahilci masail wanda ya kamata a san su irin su ya sani ya ki saboda sakaki wannan ba uzuri ba ne wala tashaffa ay nufusu ba'd al-ulama duk da haka wannan bai warkar da zukatan wato wasu daga cikin malamai ba wasu yasina hatta yunada bi dimashq har sai da suka yi sanarwa a dimashq suka ce mane ita kada aqidat ibn taymiya suka ce duk wanda ya dauki aqida irin ta ibn taymiya suka ce halla damuhu wa maluhu wai jininsa da dukiyarsa duk ta halatta khususan alhanabila musamman ma sun sha wahala a wannan lokacin saboda haka kaga wannan abun nan ne qala ibn kathir wa bihadha wa amsalihi hasaduhu da irin wannan ne da kwatankwacinsa suka yi mashi hasada wa abrazu lahu al'adawa suka bayyana gaba sosai game da shi wa kadhalika ay bi kalamihi ay ibn arabi ay wa atba'i haka nan lokacin da ya magana kan ibn arabi kuma kun san shi da wancan abin nan al-hatimi wancan halakakken wanda ya ta jan mutane suka fita mun sha magana kan shi saboda ya yi magana kan ibnu arabi a kun san fa idan aka ce ibnu arabi bil alif wal lam to na kirkin kenan shi wannan shine muhammad bin abubakar abun nan ibnu arabi to akwai kuma wannan shi ibnu arabi al-hatimi wannan shi batacce ne ya halakar da mutane ya ja su akan tasawuf ya raba su da Allah ma gaba daya dan shi mun karanta cikin tufa ma har cewa yayi kawai ba wani abu wani addini kawai abinda ka zaba yi ne kawai wanda ka ga dama kai kawai sunan shi addini wata rana ka je can wata rana ka je ce shi komi ma wa laqad sara qalbi qabilan kulla sura ce zuciyar shi ma ita tana daukan komi wata rana ya je coci wata rana ya je wajen yahudu wata rana ya tafi da'ifa wajen dakin can wata rana ya zo littafi wata rana ya dau qur'ani wata rana ya dau wancan yace kai shi dai addini kawai sai abin da ka zaba kaga wannan ko ai halaka ce yazo yace ma shi kawai ma mutane su daina daukan wasu abubuwa da ake magana duk khayal ne wuta ma khayal ce aljanna ma khayal ce duk rurusa ya ce babu yana nan cikin tufatu saniya din mun karanta da wasu sun ji saboda haka wannan shine yayi fatawa yayi nuna ba kyau a bishi fa hasada ala zalika wa udiya akai mai hasada fa husida akai mai hasada kan haka wa udiya wa lam yasilu ilaihi bi makruhin amma duk da haka Allah bai ba su iko akan shi da wani abu mara kyau ba wa inna ma akhadhuhu wa habasuhu ay bil jahi ko suka je abinda kawai suka yi suka tsare shi suka kama shi wa habasuhu suka tsare abin nan dinsa fuskokin su da fada a jinsu kawai saboda suna da fada a ji suka kama shi suka rika kulle ana daurewa qala wa lam yazal shaykh ash-shaykh mulazim al-ishtighal fi al-ulum duk da haka nan wannan abin bai tsaida shi ba bai gushe ba dai yana lazimtan ilimi yana tayi wa nashr al-ilmi da yada ilimin wa tasnifil kutubi da rubuta littattafai wa ifta'in nasi bil kalam yana ma mutane fatawa da baki wal kitaba al mutawwala
da rubutu dogaye wal ijtihadi fil ahkam shar'iyya da kuma ijtihadi ga duk hukuncen shari'a. Dan haka wani ba zai tsaya ka aiki ba, kai tai kawai kowa yayi nashi. fa fi ba'd al ahkam yufti bima adda ilayhi ijtihaduhu, wasu hukuncen yakan yi fatawa da iya abin da ya gano na kokarin fahimtarsa min muwafaqati a'immatil madhahib al arba'a, na inda ya daidai da waɗannan masabobin duka hudun. Shi baya cewa ga gidansu inda gaskiya take nan yake bi kawai, ba irin malikiyar mu bace ta yanzu mutum ya dankare a malikiya ya ce shi malikiya ya sani, kuma malikiyar ma wani wurin bai ma gane ba, kawai ta fatawa haka. Wannan kuskure ne. Ba a zuwa a ce kawai ko da ga maslaha ga wani abu da ya bayyana ka ce kai ko kuskure ne dole abin nan, bayan su kuma masu mashaban sun ce duk abin da ya inganta idan sahal hadithu fa huwa mazhabi, idan har hadisi ya inganta to shine masabata. Abin da ya saba mata kuma ya ce ku jefar da shi bango, to kuma sai ka zo abu ya saba ka rike ka ce dole kai masaban ku haka take. Wannan kuskure ne sosai. To kuma an samu kwando yana ta bin mutum, ba sa gane sai dai kawai mutane su yi kabara. Kuma yawanci ka daina ruduwa wai dan kana karatu mutane na kabara. Wani ma daga bacci ya farka ya ji kawai an yi kabara, shi ma ya kwada kabara. Mi aka ce aka yi kabaran bai ma san abin da aka ce ba, gabo ne kawai. Yana baccinsa ya farka ya ji karar kabara, shi ma ya yi. Da aka abin nan ne wanda ke zaune wurin ka karatu ne magana. Mun yi magana nan cikin ulul himman yana na wancan da makaranta. Wani malami ya taba ganin wani malami ya zo gaban shi ya zauna, ina jin imamu Shafi ne ko imamu Ahmad, na manta, cikin su biyu aka yi wani bako ya naɗa kai ya yi rawani ya yi komi, shi ko ya gansu ya ce yau sun yi babban malami bako, ya harɗa kafa bai miƙe kafa don kada ya miƙe kafa a gaban bakon malami babba ka miƙe kafa gaban shi ya ce a ai wannan an yi su'ul adab. Ya naɗa kafa yana ta karatu, malamin nan na haka da kai yana ta haka, can ba sai hamma ba, ma sa ana rufe baki ba, kawai hamma ha ya ce ashe muna ta shan wahala ban zagaban jahili ba mu sani ba, ya miƙe kawawun shi kawai to tuntuni da ta shan wahala, ashe wanda ke gaba na wani kwando ne. Ka gani an gano to haka suke. Wani daga Khurasan ya taho karatu, ya zo gaban wani, aka ce ana so a yi karatu a gaban malamin garin nan saboda babun nan ne. Daga can ya taso wani gari, ya zo yana da ɗan uwan ya ɗauka ya kai shi gaban majalisar malamin. Ana zuwa kawai malam ya zo tofi, sai kawai ya kwaba shi ta nan, ya gani sai ya taba abokin tafiya shi, ya tashi mu tafi. Ya ce kai da ka taho daga wata duniya ka zo karatu? Ya ce na gama, tashi mu tafi kawai. Suka tafi a hanya, ya ce ina mamaki kai da kayo tafiyayya kwana da kwanaki ka ce saboda malamin nan ka zo garin nan, kuma yanzu daga zama majalisa ka ce mu tashi mu tafi. Ya ce to ya za a yi in sha wahala gaban wanda bai ma san inda ake tofi ba, saboda haka yanzu in sha wahalar da kaina gaban wanda ko inda ake tofi bai sani ba? To me zan koya? Sai gida an gama karatu. Kaji matsalar goro, ina ya kamata a yi tofin? Yawa na gaba muku a idan ina Malam Sani, Sheikh Malam Sani, Sheikh Malam Sani na mace. Me muka ce? Bakunta ma qultu laka kaifa yunfath min aina ay min ayi jiha? Yau larabci ba ke kawai. To kaji Allah guru. To alhamdulillah ya kake so da tuna. A yanzu da ina ce kira Allah guru, yanzu ba lasa ba abokin wasa ba, in ban kira Nuha ba Allah guru zai kirka kira da ba, shi ne ba ko kira gobira ba sa zuwa sai ranar Ladi. Je ba gobiri ya zo, gobira sun yi karfi Fulani. Ayo haba har da manyan kofa kana gani wa ne mutum, ba dole kai shuru ɗaya kuma ya zama malamin ka ba yadda za ka yi, ka kyale shi ko. sau da aka yi tashi kawai kowa garin su ya ce ina ya zo gaba wanda bai sai da ake tofi ba kawai shawala banza.
to haka ne ka je wuli ba za ka yi ta ganin su gasu da yawa to yi yau da mutane zo na kawai mutu ya ji ala karatu bai ba sai da ka duba ba kawai kabbara haka ne su ce kun gane sai sun gane radda duk kasa ɗaya ka ce karanta littafin za ka sha aiki wani ko wurin da ake kwana bai sani ba balle ma ne to ma suna da littafi akasari yasu haka nan suke zaman su ba sa ko riƙe littafi su dai su je majalisar karatu su ce suna zuwa kullum can wasu gane abin da ake nufi ba mutu na ta shan wahala Allah ya kyauta to dai wannan shine abun nan wa fi ba'dha yufti bi khilafihim a wata mazhaban sai ya saba masu bi khilafil mashhur fi madahibihim amma sabanin abinda aka fi sani a mazhabin su sai ya saba wa jama'ul hanabila min salahiyati dimashq wa ghayriha manya-manyan yan hanabila daga cikin mutanen kirki na dimashq da wasunsu wa ashhadu ala anfusihim annahum ala mu'taqadil imam shafi suka yi shaida a kansu su kawai suna mazhaban imam shafi ne duka suka ki don haka su abun nan ne sai ka ga wannan in an zo an saba ma mazhaba ko an saba ma wani abu ba daidai bane mutum ya ki in ya gano gaskiya kawai ya bi abin da ya fi daidai shine zaman ka lafiya kuma za ka ga wannan ne akwai fa'ida a ce a samu wani abu da za a kuma mazhabobin nan dukkan su ba su ce ma ai faɗa ba tsakanin su cewa suke ma babu saɓani wanda zai kawo wani ɓacin rai a tsakanin abun nan ɗinsu shi yasa za ka ga sun ce kowa ya bi kowa sallah ba magana na to shi ne fa to duk shi ne fa haka yake cewa ai dukansu ma ai almajiran juna ne wannan ya yi karatu wurin wane tunda imamu abu hanifa shine jijjige na farko to kuma malamin imamu malik ne imamu malik shi kuma jijjige ne shine malamin imamu shafi'i imamu shafi'i jijjige ne shine malamin imamu ahmad duka haka aka yi ta tahowa to in kuma ko su kuma sai su zo su ce a ba ruwansu ma da waɗannan malaman su dai bukhari ya ce to ai bukhari nisan shi da imamu malik ma ba ɗan kaɗan ba ne ko ganin shi bai ba nisan su babba ne tsakaninsu saboda duka waɗannan imaman malaman hadisi tun daga imamul bukhari imamu muslim imamu abu isa at-tirmidhi duka waɗannan almajiran imamu ahmad ne mafi yawan sun ci jigajigan ɗaliban imamu ahmad ne to shi ma imamu ahmad bai je wurin imamu malik din ba imamu shafi ya karantar da shi so kaga nisan da nisa tsakaninsu ba ƙananan jigajigai ba ne to amma duk ala wannan ɗin su suka yi magana suka ce idan abu aka ce sun ce kuma ya saba ma ga hadisi ingantacce aka ce ga maganansu to shi kenan a kyala maganansu a ɗau hadisin nan shine magana shi yasa a cikin shi littafin da ibnu taymiyyah rubuta rafa'ul malami anil a'immatil a'lam da ya magana kai ya ce ba wani abin da za a zarge su don sun wanke kansu duk abin da za a jingina masu na wani abu ba su da sun wanke kansu kuma bai yiwuwa a ce duka kowa ya kewaye sunna gaba ɗaya ya san komi wani lokaci annabi zai magana sallallahu alaihi wasallam a cikin gida wani lokaci zai magana kayi tafiya wani lokaci a gaban ka akai wani lokaci ba a gaban ka akai wani lokaci kai ma zaka iya mance kuma wani abu ya kuma faɗi to kaga wannan ka zo ka ce duka komi sai ka sani sai ka gani da abun nan ba sannan kuma a lokacin da yake maganan nan ka kalli Abdullahi dan Amr dan As shi fa kawai matsalan da aka samu a wurin abun nan ba wasu suka ziga shi da duk abin da annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallam shi rubuta yake ba haddacewa yake ba yana rubutawa to kuma kaga ya riga Abu Huraira to shi rubutu yake kuma sai wasu suka zo suka ce mashi ya za a aikace duk abin da annabi ya faɗi sai ka rubuta sallallahu alaihi wasallam duk komai ya ce sai ka rubuta a ba komai za ka rubuta ba akwai abin da yake faɗi yana murna akwai abin da yake faɗi yana fushi akwai maganan da kamar magana yake kawai ta hira ko ta wani abu ba sai ka rubuta kawai ba sai daina rubutu sai wanda ya ga yayi mai abin nan ba sai rubuta wanda kuma bai abin nan bai daina rubuta sai annabi ya lura da shi ya ce na ga yanzu ba ka rubuta abin da na faɗi sai ya ce ga abin da mutane suka gaya man cewa ba komai za ka faɗi in rubuta ba don wata ran za ka yi fushi wata ran za ka yi faɗa wata ran za ka ce ka za a rubuta sai ya ce mai subhanallah ya ce duk abin da ka ji ya fito daga bakin nan alkhairi ne ba wani abu da zai fito daga baki na face alkhairi ne abun amfani ne kuma babu wani abu da zai amfane ku a duniyanku ko a lahirar ku face na gaya muku ba abin da zai zama maku sharri a duniyanku ko a lahirar ku face na gaya muku da haka duk abin da ka ji ya fito daga baki na rubuta shi to abin da malamai suka ce lokacin da ya bar rubutun nan bai bar abubuwa da yawa ba sadda bayan rubuta wannan ko na kwana ɗaya ne bai bar abu da yawa ba to ka gani to amma kaga zai yi wani shi kuma ya ji
amma ba rubuta yake ba kuma ya rike shi rubuta yake lokacin ba haddace yake ba to amma sadda yake faɗin wasu kuma ba sun ji ba to kaga za a iya samun wani abin da shi bai kawo ba kuma an ji shi saboda haka shine ku karanta wannan littafin yana da muhimmanci raf'ul malami anil a'immatil a'lam shi ibnu taymiya yayi shi kuma ya rubuta an yi bayani sai an yi sharhi sosai a ciki karanta ka ji yadda malamai suke kallon abubuwa masail ba kawai haka da kai bane mutum zai tara kwanduna ga masa abin da ya gana masu kuma su ta riƙiya su ta ihu ma qala salahu sufdi kana kathiran ay ma yanshuduni da yawa yakan yi man wani baitoci yana cewa tamutun nufusu bi awsabiha wa lam yadri uwaduha ma biha wa ma ansafat mahjatun tashtaki adaha ila ghairi ahbabiha yakan yi man baiti ya man waɗannan yace yace tamutun nufusu bi awsabiha yace rayuka sukan mutu da bandejinsu an ɗaɗɗaure su walam yadri awwaduha ma biha wanda suka je uwaduha suka je gaida rayukan ba su san me ke damun ran ba da karaya suka kare ko ba da karaya ba ko me ya samu su wani irin ciwo ne amma ba su sani ba saboda ba su gane ba ga abu ana bayyana masu ana masu kaza suna nan ba su sani ba don haka sai rayuka su mutu da bandeji a ɗaɗɗaure da su wanda suka zo gaishe su ma ba su san wani irin ciwo suka ji ba yana nuna cewa wasu za su zo ga sunan da matsaloli da abubuwa wanda ya kamata a sani amma mutane ba su gane ba ga abu kana so ka bayyana masu wa ma an safad mahajatun tashtaki ya sai ba sai adalci ba ga rai mahaja a asalin rai shine tsantsan abin da ke cikin ransu bai yi adalci ba su gano me suke ma kuka ba su gano me suke ma abin suke kuka a kai shi ba su fahimta ba ai tashtaki azaha suna cutar da suna faɗin abin da aka cutar da su a kai ila ghairi ahbabiha ba wurin masoyansu ba kuma shi masoyi ga masoyinku yana so ku fahimci abu ga wanda yake so kuko kuna kai kuka wurin makiyanku wanda ba kuma san su ba son ku suke ba shi yakan kawo abu ne yana so ya taimake ku ya kubutar da ku daga ko kuma kuna kai kuka wurin wanda ba masoyanku ba ga masoyinku kun bashi kun kai kuka wurin wanda baya son ku shi son ku yake yi da yake gaya maku waɗannan abubuwa amma ba ku yi adalci ba ku yi tsabi tsantsa ba ku wanke zuciyarku ba ai wannan mahja shine na kullu shay khalis na abun nan tsantsan abu yanda yake ba ku faɗi ba ya ƙara wannan cewa yana ce abin ba gama ba ko wallahi ma faqru na ikhtiyarun ko wallahi na wa anshada ko ala lisanil fuqara yayi wani baitin kuma ala lisanil fuqara jama'atu turuq na abun nan na wasu nan hanyu abin nan daga man yace wallahi ma faqru naktiyaru wa inna ma faqru nattiraru jama'atun kulluna kusala wa akalna ma lahu iyaru ko tastami'u minna idha tasma'u minna idha ijtama'na haqiqatan kullaha fasharu suka ce wallahi ma faqruna ikhtiyaru suka ce wallahi da muka zama talakawa ba mu da komi ba da zaɓin mu bane muka zama haka wa inna ma faqruna tiraru kawai talauci ya faɗo mana ne a matsayin ba ma so kawai da ya kai faɗo mana haka suke cewa alhali ko mutum bai komi ba ya ƙi yin abin da ya cancanta ne saboda haka sai su kawo hujja su ce ai su abin nan ne ko yanzu ma zaka ga mutum ya ƙi yin abin da ya cancanta sai ya ce rabon kwado bai hawa sama ya ƙi yin komi ya ce rabon kwado ne bai hawa sama ya ce zafin nema bai kawo samu ya ƙi yin kuma abin da ya cancanta ai ta rigima da shi ya suka ce ba wani abu bane jama'atun kulluna kusala jama'a ne gaba ɗaya mu ba wanda yake da himma dukkan mu mun yi zaman mu saboda haka mun ƙi yin abu kuma su da su ta faɗa da mai gaskiya wa akalna ma lahu ai lahu iyaru kawai duk wani abu da ake awo mun cin shi kawai muke jira a kawo mana duk abin da za a auno kawai mu zo mu zauna mu cinye tasma'u minna idza ijtama'na kawai zaka ga mu duk sanda muka taru haqiqatan kulluna shararu yace dukkan mu zaka ga mu kaman da gaske amma ba mu da bambanci da guguru wannan guguru kun san guguru ko ba mu da daraja ba mu da kima ba mu da bambanci kamar guguru kawai muke babu da wani abu kawai haka muke a banza yadda ka san guguru
Najeriya ne ko Allah kiyaye kaji dan Borno sai ce wallahi ga mu nan tare da yawa in ka gan mu za ka ga kamar abu amma ba mu da bambanci da guguru popcorn shine guguru wanda bai sani ba na wasu ya masu turanci popcorn wannan abin da ake nika ka san ko mata ne sarakancin guguru masara a dika ta yi ta ci kawai wata gida ta ce guguru bi kike ake ta ce guguru to wanda suka zama ba abin da suka sani sai guguru kawai sun zama kamar guguru ina amfanin su sau da haka suka yi shine wancan abin da muka karanta aka ce wasu al'umma da suka tashi suka lalace sai da aka koma ana ce masu wai su bahilawa ƙabilan bahila aka ce saboda rashin himmansu da lalacewarsu sai da suka kai ga duk duniya in za a kwatanta rago wanda bai sa abin da yake ba da wannan ƙabila ake kwatanta su bahilawa aka ce su jira suke sai an ci a ba su suɗi a komi sai sun jira a ci a ba su suɗi ai yanzu mu ne iyayen bahilawa su waɗannan ƙabilan bahilawa sunansu aka ce ƙabila ce a bahil waɗannan mutanen sai da suka kai ga su an rena su ba a ganin kimansu saboda sun zama su kullum sai dai su jira a ba su suɗi a gidansu ake yin tuwo amma ba a rabo da su ba a ba su sai dai su bari a gama su suɗa kwanan manawi aka ce har ya kai ga wani za a haɗu da shi a tambaye shi a ce mashi za ka yadda ka zama a ce ma cikin ƙabilan bahilawa ka fito ka shiga aljanna sai ya ce da sharaɗin 'yan aljanna kasu san daga nan na fito saboda muninsu aka ce an haɗu da wani asma'i yana abin nan ɗinsu aka ce sun je shi asma'in ya ruwaito ya ce an haɗu da wani sun taba haɗuwa da wani mutum zai je aikin makka yana da raƙuma ɗirka wajen guda 30 sai wani ya gan shi ga yunwa ga abin bai da abinci bai da komi sai ya gamu da wannan mutumin ga raƙuma ga kuɗi ya gan shi suka gaisa da komi ya ce daga ina kuma ya ce mashi daga wuri kaza zai je aikin hajji amma guzurin shi ya ƙare gashi kai kuma daga ina sai ya ce daga bahila nike ce inna lillahi ya ce bai so a rayuwar shi a ce ya haɗu da wannan abin nan ba ya ce to aini na canza daga kaina kana ganin ni da ina da arziki har na nemi ga wannan raƙuman da ka gani nawa ne fa zan je aikin maka da su in yanka su da abin nan ɗinsu ya ce ka shi bai taɓa jin wani ɗan bahilawa da yake da arziki ba ya taɓa neman wani abu haye wannan irin zuciya irin wannan sai ce to ni ko da ina tunanin in baka raƙuman nan koko in baka jika ɗaya cike da kuɗi kuma mu tafi tare ya ce ina ya ce ai wallahi da a bashi wannan abun nan ɗin a ce ya haɗu da ɗan bahila ko har yayi mai kyauta gare ya mutu da yunwa ci ba zai ansa ya ce bai so ya bashi wannan raƙuman gaba ɗaya ko ya bashi cika jike da kuɗi ya ce shi bai son tarihi ya rubaito cewa ya haɗu da wannan ɗan ƙabilan har yayi mai wani abu ci ba zai ansa ba kaga ana abun nan ɗinsu ya kai inda ya kai to haka ya ce bai so ma a rubuto ya haɗu da su yana nan cikin wancan littafin tambihul ghafili kaga yadda suka haɗu da su kabila ce sai da ta lalace ta kai ga abun nan kai cewa kai har mutanen sai da suka kai ga da su tashi da su nemo da kansu gara su ci mushe saboda lalacewarsu to auna yanzu ka gani mu yanzu ina muke da abun nan ba yan kaɗan daga cikinmu ne suke iya fa zuwa inda ake cin kafaɗa inda ake samun arziki ko inda ake neman wani abu mai amfani mutanenmu yan kaɗan ne suke iya zuwa wurin kuma duk wanda ya isa ya kai ƙololuwan maimakon ya yadda za a yi wannan abun ya canza shi ma sai ya zama kawai abin da ya sani kanshi ko kanshin ma bai sani ba tunda wanda zai rika yin abin da za a rika gutsuran mai shi ma a gutsuran mai ga inda tukunyar tuwon take bai gane inda za a je wurin ba sai dai a rika gutsuran mai loma shi ma bai gane ba wakili ne za a zaɓa a ce wannan wakili ne shi sai ya je ya ta hamhamti a kan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba yana ne yana tunƙaho yana ganin ya samu bal alhali bai samu mi'ishar ma wajadu ba ko 1/10 shi abin da suka samu shi bai samu ba kai 1/100 ma bai samu ba ko kuma ya samu abin da zai ci yau gobe ya koma su ko sun ci abin da hajjikokinsu sun ɗiba abin da hajjikokinsu za su ci arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu hatta idza lam ta'rifu la yadurruka ko wa yadurruka gadan mu bashi haka mun gama da yau Allah ya sa an gama sai Sheikhul Islam Ubayd bin Ya'ish za mu ji nashi gobe in qaddara Allahu lana al-baqa kai da kun ji wannan amma da ya tsaya nan
mu bashi haka nan yau ai arha kowa ta gida. Na? Da an gama shi baka ga wani ba kusa da shi? An fita daga nasu, ai an fara yanzu a rike na wannan ɗin tukunna, an gama. Sai na shiga ciki kuma ku ce an daɗe, na shiga na ɓallo kuma sai an yi guda 5. Ai ba shi ɗaya ba ne, na shi dai gajere ne, amma akwai wani kuma kusa da shi da an gama akwai wani. Ni na riga na gan su duka, in da ta ƙara a ƙarfe 9. Subhanaka Allahumma rabbana, ka san fa wasu tun ƙarfe 3 suke nan. Gara su tafi gida su huta haka nan. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا اختم لنا بخير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهنا ومولانا إله كل شيء لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير.